mu zuba mu gani. Ba na buƙatar jin maganarka. Ni dai ina mai tabbatar maka da cewa wallahi zan yi arzikin da baka isa ka zo ka gaya min bakar magana ba. Dan ba da kuɗi ne, shi yasa haka kake tarata kake gaya min bakar magana, amma ka jira lokaci. Murja kuma baba. Halima ce fa ƴarka. Ai kin canza sunanki ba ki kika sa ake kiran ki Murja ba, haka na ji yara da a gari suna faɗa. Shi kuma Halima ai ni ne na sa miki san da baki san kanki ba. A cikin shari'ar musulunci ana sa sunan mutum ne in na da ne masu daraja dan a samu albarkarsu. Idan kuma na yanzu ne dan a tuna da su kar a manta da suna da wani muhimmanci a matsayin iyaye ko kakanni. Saboda haka Halimatu Sadiya tana daga cikin tarihin musulunci, ita ta reni ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kin ga na sa miki ne da niyyar Allah ya baki albarkarta, ke kuma kika shiga bariki ga ce sunanki Murja. Saboda haka ni wannan da kika yin kin taimake ni domin ai baki da halin waccan Halimatu, kuma baki da niyyar kwaikwayon halayenta. Ko an gaya miki haka ta yi? Baba a yi haƙuri, ba haka ba ne wallahi. To, duk mu ajiye wannan. Kuɗi na gani a akawun ɗina kin turo. Na meye? Dama na tura maka ne saboda na san ƙalubalen da muke fuskanta a gidan nan, sai na ce bari in tura ko za a yi amfani da shi. Aike ce a ƙalubale. Tunda kike da kuɗi kuma ni ban san hanyar da aka ba aka samu kuɗin ba. Ai ni na haife ki. Ya kamata in kina da kuɗi ya zama ni ne na baki. In kuma na aurar da ke ya zama mijinki ne ya baki, to yanzu waye ya baki kuɗin? Baba kawai 'yan dabarunmu ne na mata, kuma sai na ce bari in baka saboda zai mana amfani. Dabaru? Doya kike sayarwa ki kai Abuja din, ko kuma alluna kike sayarwa ko littattafai? Baba idan wani ya min alkhairi na ɗauka na baka, ai ba wani abu bane. Ba ce miki akai duk kuɗi in an bayar halal bane. Akwai abin da in an baka haram ne, akwai abin da in an baka halal ne. To baba kawai dai ka ɗauke shi a matsayin halak na baka. Ba yadda za a yi a baki kuɗi, su wanda suka bakin ba su san mahaifinki ba, ba na fi ki muhimmanci ba, ni su zo su kawo min mana. Me yasa suka baki? Baba dan Allah a yi haƙuri, ka karɓi wannan kuɗi, insha Allah gaba zan kiyaye tunda baka buƙatan kuɗi ne. Shedanu za su iya son ki, ni kuma ba na ƙaunar su, ba sa ƙaunata, dan abin da kuke yi ba abin alheri ba ne, ba soyayya ba ce. Saboda haka yanzu abin da za a yi ka a yi doguwan zance. Na yi miki tarbiyya iyakar iyawata, ma alar rasuli illal balag. Ma'aika ma Allah ya turo su ne su isar da sako, bai turo su doki mutane ko su ɗaure su ba. Faɗa maka za su yi, in Allah ya taimake ka ka gane ka bi daidai ka ga daidai, in ka saba ka ga saba har da kai. To saboda haka kuɗin ki zan mayar miki kawai, ni ba na buƙatar su. Baba a yi haƙuri, su iyaye ba sa fushi da 'ya'ya. Baba idan kai fushi da ni, kai tunani akan rayuwar da zai shiga gaba. Ai dama Allah ma yana fushi da mutum. Duk abin da ya zama sai an keta haddin Allah za a same shi, ba ya da amfani. Ke ma yanzu da kike kallon kamar ya miki amfani din, ba amfani yake yi ba, amma za ki gane kuren ki nan gaban Allah ya taimake ki kin tuba, ko kuma kin kai shekarun da watakila ko ba ki kan hanyar daidai, za ki gane cewa abin da kika yin gaba ɗaya ba alheri ba ne. Saboda haka zan mayar miki da kuɗinki yanzu. Ina zan ɗauki waɗannan kuɗi haka kurin ba gaira ba dalili. Ba ni akawun nan baki. Ofe ce wannan nambar tawa. To shikenan. To yanzu za ki ga kuɗinki. Amma abin da zan gaya miki, ko ki dawo hanyar Allah, ko ki tabbata a tashe ɗan. Za ki ƙare babu alheri a wannan duniyar, sannan a lahira wuta tana jiranki. Wannan shine magana ta ƙarfe ni da ki. Kuma wannan kayan ma yanzu da kike yawo da su ai suna nuna ibilici da shedanci. Yanzu adan wando a gurin mace wani abun arziki ne. Baba ka yi haƙuri, ka taya ni da addu'a. Allah kuma ya shirye da ni. Saboda haka ki tafi, na sallame ki. Ciki zaki shiga ki shiga, in ma ina zaki tafi je ki kawai, amma dai
kuɗin ki ga sunan in kin duba za ki gani ba na buƙatar su. Na san abin da ke tafi da ke, kuma ina mai tabbatar wa zuciyarki bukatunki za su biya, amma muna da sharaɗi ƙwaya uku. Matsawar kika kiyaye wayannan sharaɗi namu, kika yi amfani da wannan sharaɗi namu, kika aikata wannan sharaɗi kamar yadda muka umarce ki, to ina mai tabbatar miki da cewa za mu share miki hawayenki, za mu biya miki dukkanin bukatunki. Ba mu da wani buri a cikin wannan duniya illa wanda ya tarayya da mu biya masa bukatunsa gabaki ɗaya. Ba ya kuka ba. Burin mu ya dariya, ya dara, ya samu farin ciki mai ɗorewa. Boka, me zai hana ka tabbatar mu da sharaɗin naka gaba ɗaya? Sharaɗin mu ana bin su daki bayan daki ne, ba a faɗan sharaɗi gabaki ɗaya. Amma ina so ki sani sharaɗin ƙwaya uku ne. Zan so mu gaya miki mataki na farko. Boka, ina mai tabbatar maka da cewa dukkanin sharaɗin da ka gindaya min zan aikata su. Mataki na farko, za ki je makabarta. Inda ake binne mutane, ki tabbatar kin gane cewa kabarin da za mu saki aiki kabari ne wanda aka binne ya mace. Ba ma so ki mana kuskure, matsawar dai kabarin an binne ya mace ko yarinya ko tsohuwa, muke da buƙatar a ciro mana zuciyarta a kawo mana, za mu aikata wani aiki wanda buƙatarki za ta biya. Ni akan biyan buƙatata ba abin da ba zan iya aikatawa ba, Boka. Ina da buri kuma ina jin daɗi in ga mutum ya zo neman biyan buƙata a gare mu, ya ba mu zuciyarsa, yadda da al'amarinmu, ya tabbatar mana da cewa ba za ki ba mu kunya ba. Yanda ba za ki ba mu kunya ba, ina mai tabbatar miki da cewa mu ma ba za mu ba ki kunya ba, kuma ba za mu gajiya wajen taimaka miki ba. Boka, na gode da wannan tukucin da kai mu tun kan bukata ta ma ta biya, don an tabbatar min da cewa ba aiki da kai kamar yankan wuka ne, don haka zan tafi makabarta. Na so ki je makabarta a daidai wannan lokacin saboda rana ta faɗi. Na tabbata da cewa in kika je a daidai wannan lokacin za ki duba, za ki hanga, ki gano sabon kabari kuma na ya mace. Ki samu ki kawo mana wannan zuciyar, mu aikata miki wannan aiki cikin hanzari. Alamu suna nuni da cewa wannan tabbatacciya ce, wannan kuma layinmu ɗaya. Ba na tunanin za mu batta a baya, za mu sa ta a sawun gaba. Ce malam ne a fadar tamu kenan.
wannan fada ta mu yau ta yi albarka. Fada ce wadda muke taimakon mutane a lokacin da suke neman taimako, muke sharewa mutane hawaye a lokacin da suke kuka. Wannan fada ta mu duk wanda ya zo wannan fada sai mun biya masa bukata. Muna godiya da waɗanda suke taimaka mana, muke taimakawa al'umma. Malam kana da bukata ne? Babu wanda isan abin da na ƙudurce a zuciyata idan ban ambata shi ba sai sarkin da ya halicce ni. Sannan jawabi na biyu shine babu wata halitta da take iya biyan buƙatar ɗan adam in ba sarkin da ya halicce ta ba. Sai dai ka iya zama sababi a dalilin wani abu mutum ya samu biyan buƙata ta hanyar ka, amma asalin biyan buƙata Allah tabaraka wa ta'ala shi ke iya biyan buƙatar mutane. Kuma ni buƙata ta da ta kawo ni wajenka ta saba da irin mutanen da suke zuwa wajenka kake musu abin da kake musu. Ni abin da ya kani zuwa ne in sauke saƙon da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi a kaina a kanka. Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira duk wata halitta a duniya. Dan haka ne tabaraka wa ta'ala yi wa al'ummar annabi tambari da cewa kuntu khairun ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda haka mun gaji annabi sallallahu alaihi wasallama cikin isar da sakon Allah kan cewa abin nan da kake aikatawa kafirci ne. Abin nan da kake aikatawa ba shi da alaka da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yi umarni a kansa. Fita daga musulunci ne. Kuma duk mutumin da ya wanke kafarsa ita ho wajenka ka gaya masa magana ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba sai ya kwana 40 Allah ubangiji bai karbi ibadarsa ba. Wajibinka ne tun kana da ragowar numfashi ka wanke kanka daga cikin irin wannan halin da kake ciki na yi wa mutane zantuttukan da ba haka ba. Shedan ya daure maka kindi, kana samun istidraji a wajen ubangiji, mutane suna ganin abin da kake faɗa yana tabbata. To ka wanke kafarka daga wannan hanyar da kake bi, ka sani kan cewa ba za ka iya jayayya da ubangiji ba. Irin wannan hanyar jayayya da Allah tabaraka wa ta'ala ne. Mutum ya daki kirjinsa ya rika gani shi yake biya mutane bukata. Tun da ragowar numfashinka kamar inda na faɗa a baya, ka tuba, Allah ubangiji zai karɓi tubanka. Kuma yana farin ciki da wanda yake aikata ba daidai ba daga baya ya dawo ya ce ya tuba. Wannan ita ce ta kano wajenka. Malam kenan, ita wannan duniya matsawar baka da abin duniya to baka da kima, baka da daraja a idan mutane. Hallatana yan uwanka ba sa ƙaunar ka in dai baka da abin duniya. Wannan dalilin yasa na bazama matsawar ka yarda da al'amarina to sai na dafa maka a cikin harkokinka, sai na saka dariya a lokacin da kake kuka, sai na goge maka bakin ciki a lokacin da kake cikin bakin ciki. Malam, na ji dukkanin wannan maganganu naka, na gode.